Hafsa. Kai. A unguwanmu aka ce ba wanda ya more da budurwa mai kyau kamar ni. Kai. Ai wallahi kina da kyau fa. Kina da kyau. Ni kuma sai na ce idan na kalle ki kina da kyau sosai. Sai ga kin yi kama da godiyar gidanmu. Sai ga kin yi kama da kariyar gidanmu. Sai kuma ga kin yi wani lokacin kin yi kama da magen gidanmu. Sai da kai dan gangami na. Sai da kai. Zan ji daɗi a raina, ji daɗi. Kai. Kana duk ɗan baƙin cikin nan, duk so suke zaɗa mu da kai. Wa kake dariya? Ai ba mata da kake ba tausayi ma kake bane. An baƙin ciki ne, a bayan layin mu yake. An baƙin ciki ne fa. Kana kallon ta kuma kana kallo na? Kana mana dariya? Lalle akwai kallo. Abun kallo. Baby, kyale shi. Dawo. Bakin ciki yake. Yana ban kallon banza. Wallahi muka haɗu da kai. Baby kan sai babba. Na gode dan gangami nawa. Wai ma wani ke a cikin zuciyarki da cikin rijiyar ranki wani irin so kika cikin nan. Gidan mu da kai shi na ajiye shi na koye shi. Zai dawo da shi. Idan na kalle ki sai ga kin yi kaman baturiya kuma kaman balarabiya. Kai me ka zo yi nan? Budurwa ta ce. Ni din ma budurwa ta ce. Ka je can ka samu budurwarka, amma wannan ba ta ka bace, wannan tawa ce, Hafsa sai ni kuma sai Hafsa, dole. Kai yau ba sa'a ba. Ayo ina aka ce ba kana zaki ba? Ba sa'a. Ai ni ina da sa'a. Ka tsaya mana. Kaga na dauka za ka ja da ni ne. Bari in dawo. Ci can. Wai budurwa su ce ke. Baby kawai. Kawai baby ka je ka sa a Zomo kawai, zomo. Zomo kawai, zomo. Wanda ya taba ki, wallahi ya dauko ka dalaba ga mu. Hafsa, wai ma da yan tambaye ki. Wai yaushe za a daura mana aure? Nan da ka shirya. To shikenan. Bari je ga umman mu. Zan ce da ita wannan adashin nan da ake tara mana. To za ta dauko idan ta fasa na ga kuɗin sai ta dauko sai in kawo gidan. Baby kawai baby ka je ka sa zomo kawai zomo kawai zomo ko kai yawwa haka nake so to zan tafi zaki raka ni